Hakan muka lawa kafin mu koma ma kan layi, wannan mata ta farko da ta yi kira daga la'alla kamar Kebbi ko Zamfara take cewa shi malam menene aka halatta wa mutane su yi na nishadi a lokacin biki, sai na biyu kuma yaya hukuncin bikin da za a tara mata da maza su yi ta ikhtiladi, ana kaɗe-kaɗe ana raye-raye. In na fassara tambayar ta farko duka kamar tana nuna cewa kamar an halatta musu, ta ji ana cewa mata don su taru su kunna kiɗa su yi wani abu ba laifi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'linu hadhin nikah wadribu alaihi bidduf, wato ku yada aure kuma ku buga ku kada wato irin yar kamar wato tambarin ake ce masa, mai kamar mandiri haka wanda mata suke yi, irin dai abu wanda yake na abu ne wanda yake mata tsakankaninsu suna yi, kamar mu a nan kasar Hausa a ce irin kiɗan ƙwarya haka, irin wannan to ta haka ne za a san an yi aure. Kuma da yake lokaci ne na murna da farin ciki cewa an samu haduwar auratayya, an samu haduwar iyali biyu, ana walima, wanda wake walima a ci abinci ne, a ji daɗi, a yi farin ciki. Duk wannan ya halatta, sai dai wannan ba zai halatta kuma a ƙetare iyakokin shari'a ba. Saboda haka idan garin wajen kiɗan da za a yi, ba za a yi kiɗan da abubuwan da shari'a ta hana ba, kamar kayan molo da kayan irin duk dai abun da yake an hada su da igiya da string, wato wanda ake ce ma alma'azif. Kaga kamar jita ta shiga, piano sun shiga, goge da duk waɗannan sun shiga ciki. Wannan tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana amfani da su, to ba za su shiga cikin kuma abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ba, domin da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, to abin da yake hananne bai shiga cikin wannan umarnin ba. Saboda haka ba ya umarni su yi abin nan, ba ya umarni da su yi abin da yake zai zamanto ke ta shari'a ba. Tambayar ta biyu kuma kamar idan ya zamanto cewa taron ya haɗa cakuduwar maza da mata da kaɗe-kaɗe da raye-raye, to wannan munkari ne. Kuma dama kamar an san irin wannan abin zai faru. An rawaito Abdullahi bin Umar idan aka kira shi gayyatar walimar aure, idan ya je ya ga wani abu na munkari sai ya bar wajen. Shi munkarin ma a wajensa shine idan ya je ya ga wato a bangon ɗakin an sanya irin ado na labulan nan wanda yake daga sama har ƙasa, yana ganin wannan almubazzaranci sai ya ki shiga, sai ya juya baya. To ballantana kuma irin yanzu irin yadda ake yi, waɗansu ma ka ga wai a ce in aka yi biki sai a tafi a sararin, a tafi wajen gari, a je a kwana ana kaɗe-kaɗe ana raye-raye. To ka gani an je an haɗu da aljanu, irin wannan shi ne duk za ka yi ta ganin irin mushkiloli. To irin wannan auren da aka yi sai ka ga ibtila'i ya biyo bayansa, saboda an ba ma shaidan cikakken rabonsa. To inda aka ba ma shaidan cikakken rabonsa, an buɗe masa hanya, an buɗe masa kofa ga baki ɗayanta kan duk barnar da zai yi, saboda shi makiyinmu ne dama. An nemi tsarin sama yana kokari ya shigo, ballantana kuma an kai wajensa, sai a guji wa'annan abubuwa. Na'am, Allah ya saka da alheri.